Alhamdulillah, sunana dai Alhaji Ali Muhammad wanda ake mallaka ne da Alibara. Tashin hankali ko ta'addanci a Najeriya yanda ya ɓaci dama tun da farko dai ina ta muku hira akan wannan na rashin shari'a. To a yanzu kuma abin da ya kamata Najeriya ta yi, ya kamata ta binciki wanda aka wakilta su, aka ba su hakkin wannan ko masu yawan kama barayi da ma'aikatan jami'an tsaro da kuma 'yan bangan da suke taimakawa. Ya kamata a bincike su a ga wani irin aiki suke. Dan ka ga a tarihin Najeriya ba a taɓa kama barawo da bindiga kamar zamanin mulkin Buhari ba, kuma wanda ake tsammanin zai sauki sai da kuma yana karuwa. In kaga duk kafafen jaridu zaka samu ko ina kullun labarin barawo an kama, wayoyi zaka bindigogi ko ina kaca ana ta nasara. To kuma sai ka ji ko ina kun kullun ta'addancin nan, yau an saci mutum a can, yau an saci mutum a can, yau an yi fashi a can. Zaka a binciki wani irin operation ina tabbatar maka za a samu bakin dare. Jami'an tsaro kansu ana zargin su cikin aikata irin waɗannan miyagun ayyuka, wanda a wannan aiki da kake wani kokari kake gani za a iya yi a magance wannan matsala? A jami'an tsaro ana kama su kullum, ana kama tun shekara 20 da ta wuce. Ko ba jami'an tsaro ba kawai, ana samu har malaman addini a ce, har sarakuna, har tsayin siyasa. Shi na jami'an tsaro shine yafi sauki da za a same shi a kama shi, amma an samu dan siyasa ba a kama shi, in an samu basarake ba a kama shi, ba a musu hukunci. Da haka ba wai jami'an tsaro ne kawai ke ciki ba, shi dai nasa ne ya fi fita fili da yake arhane shi. Abin da ya gagarin Najeriya hukunci a wa'yansu. An kama wancan mara gata sai a mara hukunci, inda gata ba za a mara hukunci ba. Idan ba a haɗa hukuncin nan kowa da kowa duk mai laifi ba, to kasa ba za a samu zaman lafiya ba. To wannan ciwo ne da ɗan Najeriya san shi. Ni shekara 20 na faɗan sa. Ba a hukunci, kuma shugaban ƙasa ya san ba a, kowa ma a Najeriya ya san ba a hukunci. Kuma kafin ya hawa mulki ma ba a hukuncin nan. Da haka a shugabanni su zauna a ɗau mataki ga duk wani mai laifi irin wannan a masa hukunci. Gaskiya an ba a ɗau mataki an kawo discipline a Najeriya, ana hukunci kuma ana kula da wanda aka ba su haƙƙi su yi hukunci ba sa yi, wanda ba sa yi su mai da shi sana'a ana musu hukunci ba. Akwai hatsari a gaban mu, dan babban hatsari yanzu da yake gaban mu yanzu, kabilar Fulani ta ɓaci, kowa ta ce ba Fulatani barawo, ba Fulatani barawo. To yanzu a ƙasar nan babu anguwa ko lungun da ba barawo. In dare yayi gida ko ina tsallakawa take, motocin mutane ko ina budewa ake, mota ko ina ɗauka ake, mashin ko ina aka faka a masallaci za a ɗauka, waya a ko ina ɗaukan ta ake ko a masallacin juma'a. Dan haka waɗannan yaran da suka shiga harka ba Fulani bane, Hausa da suke cikin gari, Hausawa da kabilar take gindin Bahaushe, da ko ina sata ake. Kuma duk yanda barawo ya tashi yayi ɗaya ya biyu ya je hannun hukuma so biyu so uku so hudu ya rika. Kuma zama suke a sel da amurobas, zama suke a prison da amurobas. Kuma kullum barawo in ya fara wannan din ya ga baya tabuwa, baya a ba shari'a, so yake kullun ya ci gaba. Su ma duk waɗannan yan fashin yawanci da satar kaji, awaki suka fara yi, su koma saniya, su koma sa dutse a hanya, daga nan suka fara sayan bindigogi. A yanzu a yayin da yaran Hausawa suka fara ɓaci da sata, idan suka fara rike bindiga, su ba sa ma tsoro irin na Fulanin da kunya. Da haka a cikin gari za su ringa walakanta mutane dare da rana.